Na ga wani video wanda ya faranta min rai, amma kuma bayan na yi bincike akan bidiyon a tabbatar min da wannan yaron da na gani a bidiyon, sai na samu labari wanda ni ban ji daɗi a kai ba. Idan mutane sun ji daɗi a kai kuma sun ga kaman cin gaba ne, ni a irin nawa tunanin da yanda nike duban abu a ƙasa yanda yake, yanda abu na ganshi haka yanda yake, gaskiya ina roƙon Fulani, ina roƙon manyan Fulani, manyan mutane, na san Fulani suna da manyan mutane sosai kuma suna da ilimi a cikin kowane fili, kuma na san wannan matsalan ba wani abu bane a yanzu nan haka. Na ga wannan video din a shafin wasu TikTok na jin Arewa Update ne na ga wannan video. Saboda Allah da Annabi, ku shiga cikin wannan lamarin ko kuma mu duba wannan abun, bari ku ji hujjojina da abin da ya sa ni na ce ban ji daɗin wannan abun ba. Kuma irin wayannan abubuwan suna faruwa a Arewa. Ga video nan ku kalla, wannan yaron nike magana, za mu yi magana a kan shi. Saboda wannan alhamdulillah masha Allah. Na gode ma Allah. Sana'a in kabbace na shiga kunta, me kana dubi kaina ina yin mamaki da kauyin da na fito. To sauran wannan bidiyon yana shafin Arewa Update. Wato shi wannan bawan Allah Bafulatani ne. Ya tashi daga ƙauye ya je almajiranci a Wamba Local Government a karkashin Nasarawa State kenan. To da ya je sai duba ya ga yanayin yane shi zai iya taimaka ma kansa. To dama yana da burin yana sai ya zama likita. Sai ga ba abin da zai yi, sai ya koyi yankan farce. Da ya koyi yankan farce ya iya, sai ya packaging kanshi, wato ya sarrafa kanshi, ya sayi kayan yankan farce, ya sayi wasu abubuwa kamar su halbatun soda, man halbatun soda da su spirit, hakan nan dai abubuwa dai wanda dai zai kashe wata cuta da wani illa dai da idan ta fannin yankan farce ne, idan ya faru da kai zai fesa ma. Ya iya gyaran face, ya sarrafa kansa har yayi wannan kayan da ka ganshi din nan kamar likita, da sunan shi a baya Dr. Wane. Ya sa ya fita ya samu ɗaukaka da suit ɗin shi da tie ɗin shi, ya ba da gaskiyan cewa tunda idan in yayi tsafta haka yanda ya fita, mutum ko bai yi niyan yankan farce ba, in ya ganshi zai so yi. Allah ya ansa mishi. A haka bawan Allah nan yana yankan farce, an san shi, ya samu fita, ya samu ɗaukaka. Ɗaukakan da ya samun shine har Arewa Update su ma suka ganshi suka yi interview da shi. A shafinsu na gani, ban tabbatar ko su ne suka yi interview ba, amma a shafinsu na gani, kuma ina jin su ne suka yi interview da shi. Suka yi. A wannan ɗaukakan shine ni na san da shi, wanda nike video akan shi yanzu, kuma kai ma za ka san da shi. To, abin da na zo sai na duba sai na ca Wamba, an na wucewa Wamba, sai na kira wasu na yi bincike, sai aka ce min ai wai ya samu aiki, wai yana FNC Kefi, Federal Asibiti dai a Kefi. To wannan bawan Allah dai gaskiya, idan in an ce, inda na ce manyan Fulani da mutane gaba ɗaya a duba wannan abin, akwai wani abin da za a iya baka kyautan shi. Wannan kyautan abin da aka baka zai rike ka, zai mai da kai baya, amma za ka ga kamar gaba ne zai kai ka. Wannan bawan Allah yana aikin nan, wannan abin da yake dinnan a rana ɗaya yana samun 10,000 zuwa 15,000 a rana ɗaya. Kuma wannan sabon salo ne wanda ya fitar. Ka dubi walzamen Arewa, ya ne muke ganin walzamai, da kyar ka samu wani walzame wanda zai ma ya ce shi ya tashi da 3,000 ko 2,000 ma yawanci. To, wannan bawan Allah ya riga ya yi tunani, ya kawo wani sabon tsari wanda idan da gaske ne za a taimaka mishi ne, saboda Allah da Annabi, shago ya kamata a buɗe ma wannan bawan Allah. A mishi company registration ma ta so, ya samu mutane ya yi training ɗinsu, zai sake taimakawa economy, tattalin ƙasa, ya yi training yara waɗanda za su ɗibi
ka tsaya tukuna fa zan iso wani guri wanda za su kama wannan sana'an su bi lungu-lungu sako-sako da inda ake su samu cin abinci. Na ɗaya kenan, sannan kuma kamfanin shi ne ya samu kuɗi. Babban abin da yake so ba aiki ne yake bukata ba. Ya ce burin shi yana son ya zama likita ne dama. Yanzu ya je ba wai yana son ya yi aiki a asibiti ba ne. Yanzu wannan gurin da aka je aka bashi aikin da aka bashi a asibitin ya shiga wata condition, ya shiga wata tsarin aiki kenan da take da wani doka na sai ka yi shekara kaza kafin ka yi kaza, kuma ba zai taba zama likita ba. Gaskiya ne, babu inda za a yi wannan gurin da aka kai shi wa an ce gashi haka wai an kai shi ne na ya cimma burin shi. Hanya mafi sauki, yaron nan ya riga ya samu kuɗi da zai iya ciyar da kanshi, ya biya ma kansa kuɗin makaranta, ya samu hanya. In za a bi gaskiya ne, ku ji tsoron Allah dan Annabi, wanda suka bashi aiki kun yi kokari da duban shi, amma gaskiya damuwan yaron nan ba aiki bane yanzu nan haka. Damuwan yaron nan ya zama likita ne. Idan ya zama likita, irin wannan tunanin da yake da shi din nan, walau gobe ya je ya kirkiro da wani abu da zai ɗaukaka sunan Najeriya gaba ɗaya ma, wanda likitoci ba su san da shi ba, wani sabon, saboda shi mutum ne wanda yana tunanin shi gaba da abin da yake gani mutane ke yi, ba ɗan kwaikwayo ba ne. To, ɗan kwaikwayo shi ne wanda ba zai iya yin tunanin wani abu na gaba ba. Na ɗaya kenan. Na biyun shi kuma, ku duba wannan yaron ɗin babban ɗan kasuwa ne. Duk wani abin da mutum zai je karanta a kasuwanci a cewa wai ka zama entrepreneur, wannan yaron ya san da shi. Yana nan da shi inbuilt a jikinsa. Sarrafa abu daban da yanda kaga wasu suke sarrafawa shine babban sirri na zama, wanda yasa yau kaga Dangote yana inda yake. Shine babban sirrin da yasa kaga su Bill Gates, yaga babban sirrin da kaga wannan yanayin da har mutum kana da basiran da zaka iya ka sarrafa abu daban da yanda sauran mutane suke yi, wanda tun daga kai mai yin abun zuwa mai amfani da shi, za ka daɗa rage mutane da suke tsakaninku saboda a samu abin da sauki. Entrepreneurship yana cikin key na entrepreneurship, wanda wasu suna zuwa har kasan waje su je su karanta su dawo ba su iya yin komai a kai ba. Yana cikin abubuwan da yawancin waɗanda suka yi karatu yau a ƙasar nan ba su karanci entrepreneurship ba, shi yasa suke zaune ba abin yi. Ban gane ko kun fahimci abin da nake nufi ba. Wannan yaron abin da yake so ba aiki yake so a asibiti ba. Dan Allah dan Annabi, akwai ire-iren wayannan abubuwan da suka faru a cikin matasan arewa da yawa, wanda zan ga wani ya tashi zai je ya yi gaba, abin ya isa har duniya sun ji, sai kaga ya dawo ya zauna yana wani abu wanda wannan abin ya jawo shi baya ne, amma shi bai sani ba. Ɗan arewa zai samu daukaka, ya yi nisa, idan in zai zauna a nan cikin ƙasar Najeriya ne, sai kaga an ɗaure shi da wani abu wanda zai danna shi. Amma idan inda zai fita waje ne, da zai sadu da mutane da za su ba shi shawara da zai yi wanda zai ci gaba. Muna da wayanda suka yi makaranta yau a kasar nan, wanda da su ne suke karban award, suna cin first. Daga gama makaranta sai aka ba su aiki a local government, daga gama makaranta aka ba su aiki a state government. Mu da muke faɗi jarabawa, mu ne muka zo muna aiki a federal government. Mu ne muka zo muka yi buga-buga, wasu mu suna yin wasu abubuwa wa'anda wa'ancan suna zaune an rikitar da tunaninsu. Dan Allah dan Annabi, al'umman Fulani, ku duba abin, ku shiga cikin lamarin wannan yaron. Dan Allah dan Annabi, a wannan lokacin da ake bata ma Fulani suna, a wannan lokacin da ake ganin ko ina ana kyaman ko kuma ana neman bayo wasu Fulani suna, ga wani bawan Allah nan, saboda Allah da Annabi a dubi wannan lamarin shi. Ashe wannan yaron ma gaba ɗaya ma ya zama abun alfahari ne ma 'yan arewa, ba wai Fulani, al'umman Fulani kaɗai ba. Duk wani nuna bambance-bambancen kabilanci da addini da menene da ake din nan, duk wannan siyasa ne, a sauke shi gefe. A duba dan Allah lamarin wannan bawan Allah. Ku je Arewa Update za ku ga sauran video na wannan yaron. Yana Federal Medical Way Asibiti a nan a Kefi. Yaron nan ya kamata yana makaranta ne. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
manyan Fulani dan Allah ku taimaki wannan